Allahu kai kadai ka cika aiki, ku zo mu kira Rashimi batun namijin zaki. A yau za a ji yadda 'yan mazaje su yi raki, a san kadarar rabba alubar zo ja yaki. Zubin mai cika hailala na dab da uban mulki, gadon farka sanya kafirai sun mamaki. To yau ta ku haɗa suna gani ka musu bulki, na annabi uwar ubangiji na mulki. Guda fardi gaban dubu jinin mai shabbaki, Badar yau za mu yi batu akan Ali Sadauki. Mu ji shi iyaji da yadda ya sa su a ɗaki, ranar ya sa kafirai suna kukan doki. Dakan daka baki rufe da Hausa mu kai aiki, wuya ta yi wuya ku zo batun duka mu barki. A ja'in da imamu yadda ke su sun taki, sahu tsere bi su dan ma'aiki ya kamaki. Shike raba kai da uwar jiki babban garki, zakin Allah ka kasanta kai ɗaya ba Sadauki. Gaban ka a jawa rasulun nan kai zai tsinki, kana baji dukkan shirin magautawan kaki. Uban madi zauji faɗi magunka na toki, buga mini sauti a nan ga zan fara bayani. Da busa har jini ya kasawa mai karni, batu na Badar zan fitar ku zo kai ikiwani. Mu je sannu mu warware batun dumi nuni, a ji karan battan maza gaban dan adalani. Da yadda suka yi nasara ga arnan minuni, aki ga mai karka ga mazajen zulmanni. Za a yi wa mushrikai aras da ikon rabbani, shakallu ne da hijira bayan Allah. Aka buga yakin Badar batun sai la haula, haske ya haskaka ko ina na Rasulallah. Ya cinye dukan duniya ana bautar Allah, su kuma ba sa san hakan mushrikan yan wahala. Su fara shirin farmaka tsakanin su kulla, suna bin mabiya da dukiya na su a jumla. Suna kamawa suna wahartarwa lala, suna kin muku tari ne suna nan a jalala. Tsaya ka ji sirrin ilahu na dan Abdallah, ganin haka zaɓin ubangiji na Allahu ya shirya fita farmakar su ba neman sulhu. Ta can gefen kafuran su ma sun dasa murhu, suna ta shiri dan su ƙari sogun musu bahu. Na Allah ya yi dan mararsa ruhul arwahu, ayya yau na tabbatar kware za su yi ihu. Tsaya ka ji a mubarazan akwai arna da yawa, sun kai wa 1000 bangaren masu adawa. Da raƙun ma har 700 sun ka haɗowa, haɗi da dawakai guda 100 sun ka matsowa. Labari ya kai wa namu har can kunninsa, wato kuwar rabu nan ya haɗa mazajensa. Ƙarfin Allah kai kaɗai kana iya yakansa, ya haɗa mazaje 300 sojojinsa. Da 13 cib da jin hakan za su yi kisa, a yau wani za ya yi rashi na ɗan sama gajinsa. Kun jawo saraki gaban ƙaninarsa jininsa, to yau za ku ga yadda sai ku zaye muku kisa. Dandan an fito Badar zo ka jumala, annabi ya umarci tawaga ta tsaya kamkam, da umartan jarumai guda biyu a sa'im. Da leko shiri na kafuran nan wani tayin, ba dan tsoro ba a dan taya za a bi tsarin. Ammar bin Yasir aji mazajen da a aika, da Abdallah bin Mas'ud tare a ɗauka. Sun je sun yi abin da du a sonan ba shakka, sun dawo da haula ɗaya ƴaƴin haska. Sun kawo dukkan abin da nan aka so haka, kafin nan ga inda rabba Allahu ya yarje. A aje tuta a nan ma'aiki ya ka yarje, an san shi ɗaya ne idan abawa zai tirje. Allah ne ya aminta Ali shi ɗaya ya ka gaji, annabi ya bawa Aliyu tuta la haula. Zance ya kare hakan ga ya sa sun ka kula, na san tun daga nan su kama yin kilo kala. Domin sun shaida ka ya ga damfar mai Allah, su san in har ka kasanta guse an wulla. Mai karfin da ko ba a yin karo auce walla. Akwai wani tsari na larabawa a fahimta, suna ba da wa'yansu jarumai don ku a kauta, wato kafin fara duka yakin fuskanta. Ga dukan wata tawaga mu je duzan furta, guda 3 kowace kungiya ke bayarwa. Sun bayar can bangaren kwarai sun ka fitowa, ta nan tsagin annabin duka sun yi fitowa. An ɗauko wasu a cikin su hausun rainawa, su kai magana ga matabbata gun hutawa. A ba su zarata ganin su za su yi kashewa, a nan aka ɗauko maza guda 3 irgawa. Ka inna lillahi za a fara karan gaske, kafin nan ga jaruman mu sai wanga fatake. Ga Maula Ali ya fito da Hamza cikar aike, sai na ukun su Ubaida ya fito shi ma gaske. Labai kuma za kun huce ana faman leke, tabarin allan akwai Walidi jinin tsoro, sannan sai dan wahala shaba a barce kwaro. Da babban sokon ciki utuwa kafiya tsoro, to yau ga ku da dan uban gida na fasa taro. Kowa da abokin karansa anayi biyawa, Imamu Al-Walidi an gane an karewa. Hamza da Shaiba ashe maza kware za su zirewa, Ubaida da Utuba aran gama ta barkewa. Ka kaskas kara kake ta ji an
yi haɗewa kana jin ƙara na zulfikar hannun nawa cikin wani tayin ka hangi kai an tsinkewa uban waye kira ku gashi yau kun yi macewa tsaya Nasir dakatan anan zan yi sujuda to ga nasarar ta kasanta gun dan Mamuda Imam ya cire kan Walidi tamkar wani banda haɗi da fahe mai ciki jini ka ce tsada Maula Hamza ya sanya shebanan yayi saranda ya hallaka banza tukunna ma za mu guda ta can an zaci kai Ubaida za yayi shahada Imam ya kai mai gudunmawa nan ya katsaida numfashin utuba wuyan sanan yayi mai kuda a ranar kai Zulfikari ta sasa asara tare da ta ƴaƴansu ta cire musu fitsara tana hannun dan marar ma'aiki na nura rugumno kiliyar ubangiji baka da tsara takobin Allah kauyi kai ayo bishara siradal mustaqima kakkasanta mijin zara wasiyin annabi la ilaha in dora Imam Ali igiyar ka kai ta kai shanya tutar ka kadai ta tsaya ta yauran ta karya inuwar ka Imam ta kansa kasu su dau hanya kadai ka ci Badar na rabu jirgin soyayya kowa yayi aran gama da kai sai ya juya guda ka kere rindina sarkin kunya ranar Maulana sahabu kai saraka Haidar abinda kayo babu dan da yayyo nan Abadar zarata ka buka kashe ka zan musu ukubar kimanin su 70 ka jefa su a kunar ya ba su jikin su anan gurin su saki tutar maza asadullahi kakawar su kanin Jafar wuta da gani na ta kasani za ta ci yayi aliyul khairul bashar kana sa su alai ranar sirrin rabuwan gana sa nai juyi siradal mustaqima na rike karan dai maja da shirin alice da shi ya fita layi ni dai dujuyi ina a jirgin kamaki jagoranci an sani kwarai ba ta ga yaro to ga namijin duniya cikakke dai hero mai girma dan asali da ya zarce bairo ya furta mukamansa mai da ko nemo baro sidiqulla gaskiyar ka ta kai a faɗe ka zunurai ni isar ka walla ta girma haleta a yake babbe uban maza zaujatu binta jinin ka jinin shugaban mu ne ka gawurta da himmar maulal mawali nake yin aikin cikin halara ta sanan na zauna kuma da'im Allah na roke ka ƙara ban sirri jingim na dinga ban namijin maza na gaban alam aya babul ilmi sha bayanan qur'ani kofan ilimin shugaban mu kai ne nan tsani makomar alam zama kalauni kai na sani akan ka kadai na ji annabi na yayi nuni da man kuntu na tabbatar da ka kai nayi nuni uban ahlul baiti mai gida dan dube ni anan za na tsaya na dakata alin Allah akwai tabiyanta da lamuni na kazan kulla zuba mun lafizan abun fada ya kasala maza mu tara tabiyanta aji alin Allah a can za mu ji kafuran da yayi wa bulala bi iznillahi bi jashi shi sirrin Allah Allah ƙara salatu kakawa kanka da kanka tare su ga mai lahira da nan hasken su duka muqimus sunna ta arzikin duka bayinka a sanyo ahalil kisa'i jirgin albarka Allah a ciki sanya masu ban sai in dauka iyayen Mahmud daukakar duk daukaka ayaki bulata majingina ta zahara'u uwar kowa daukakar ilim din ulama'u mai raba kayan rabu zarani ma ban ma'u ki zaunar ni cikin kini ake nayi fana'u ki yanta ni sharifa dan ki kakan shurafa'u a karo nazara gare ni ya masu sama'u da kwarin gwiwa nake barata aina'u na san in dai na faɗi zaki mun zulfa'u abi da ki min ya sana ya haura'u imama san dan imamu labbai ka ubanmu aya da fa'i jallabin mu gaishe ka imamu aya hasanul mujtaba da kai ba mai san mu gare mu ta zo ka ji kakware kuma ka ba mu a to in dai ga Hassan a dai gan mu a bar mu shahidin Allah da annabi na dan umma aba Abdullahi ka fito su sun koma jinin tsarki mu batun kama yanzu mu soma zami ta batu kan ka ko da zai ta da husuma a san amma na rayuwar mu ne dan ku na umma ina matukar tausayin mutun ni kan walla a dubi zukatan shi babu sirrin la haula aya ɗaya kerewa miliyan ta batulalla akila kaunar kina faɗa ta wuce sallah sirrin Fadima ni akan ki sai dai in walla bidaki abina wa ummihi babbar daula aya kiblana na zamani na yashe shi a baga bul dan batulu mai tagar ruhi murabi dan Sidi ka zamo babban sashi kana gaba mu ko muna a baya na kashe shi jagora na ƙara ƙarfafa ni na zamta shi dan Sidi kamun lamunin ka ya jirgin tashi Madina Imam kira ni garin Allah da je in kai gaisuwa ga hasken duka raula in gaishe da uwar gida anan sai in sallah gaban masu akwai na fidda komai na walla kamar da bishara da zana zo ni gari naka
a dan kai ba dan ina yabo ba kamun haka a ce gani gaban ka sai na dau baitocinka in koda ma'aiki in gaida Fadima matarka kula da masoyin ka mai yaban ahali naka dan Sidi anan ne batu yana karan harka ka kai shi Madina a dan isa da mukamanka Usi kenan rabbuna ya hima albarka ashe mai baitin kuji na suna na shine kamar kullum mai yabo ku ce dan maula ne yaran Usi Al Amin dan laqabi shine haka ake mun inkiya da fatan an gane Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah